To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga dai bidiyo nan daga dan uwanmu Ibrahim da yake a New York a asibiti. Ku saurare shi kuma ku faɗakar da ƴan uwanmu. Allah ya kiyaye mu daga wannan ciwo, shi ma a sa shi addu'a. Allah ubangiji ya taimake mu ya ka ƙarshen wannan masifa. People, it's real. It's real. You don't have to be information minister like somebody says to share information to help people out. We got to do what we have to do to help each other. It's no joke, it's no game. Wise up, wake up, look up, help out, reach out. Let's do this. We got to. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ibrahim Garba Ahmed. Kamar yadda kuka sani, watan an shiga wani lokaci da cuta wanda fahimtar lamarinta yana da wuya. Na kasance ɗaya daga cikin mutanen da Allah ya gwada da wannan ciwon ta hanya daban, bayan irin yanayi da mutane sukan shiga wasu su mutu a take. To ni yau kwana na 17 kenan a gadon asibiti, kuma har yanzu ina kan gadon asibiti. Na kai munzalin da kusan kwana 10 ban san halin da nake ba a rayuwa. To yanzu alhamdulillahi, a sakamakon tsananin kokari da yin magunguna da aka yi ta yi, Allah ubangiji ya sa ciwon zai sauki kuma zai rabu da ni, na kasance cikin masu tsawon rai. Amma kafin haka ina so in yi godiya wajen masoya, dimbin masoya na koyi daga ko'ina a duniya, masu kirana da daddare da rana da safe domin su ji lafiyata, domin su ji wani hali nake ciki. Wannan halin ya wuce kowai, hali ne wanda sai wanda Allah ya gwada, kamar yadda ya gwada ni, mutum zai iya bayaninsa, wani ma ba za ka iya ba. Amma jama'a, ina so ku sani wannan ciwon gaskiya ne, ta yadda ake faɗin wannan ciwon ya fi haka. Kafin na zo asibiti da na fara jin yanayi mara daɗi, na yi kwana sati 3 a gida na killace kaina, ina shan magunguna irin wanda kuka sani, na yi training, ina yin training yadda ya kamata da makamantansu. Amma abin ya kitira, har rafi nake a cikin gida ni kadai, saboda wani irin yanayi ne. Ashe ciwon ne Allah ya gwada mutum da shi, kuma ciwon yana zuwa ma ne ta hanya kala-kala. Idan kai mai asma ne, idan kai mai pneumonia ne, idan kai mai bronchitis ne. To ni kasancewar pneumonia ne da ni, to kuma pneumonia tana da pipe kaman lungs ɗinta, kana da pipe kaman guda 5. To pneumonia da aka duba sai aka ga pipe ɗin sun cinye gaba ɗaya, misali ma'ana ba sauran motsi da wani ci gaba da mu'amala na numfashi. To Allah cikin ikonsa, a yayin ne irin wannan virus ɗin take zuwa ta yi tsalle ta shiga mutum, to ta gama da shi kenan. To Allah cikin ikonsa dai aka ni asibiti, ban san halin da nake ciki ba. Yanzu gashi nan cikin ikon Allah na samu lafiya. In ma yau ban bar asibiti ba, to gobe zan bari. To ina kiran jama'a mu yi hatara, mu mai da hankali. Wannan ciwon ya fi karfin yadda ake zata. Duka da yake yi ya lalata abu, sai ka same ta baka san ya aka yi ka sami ita ba, sai kai mu'amala da mutum cikin mutunci da lumana, bai san yana da ita ba. Kafin ka ankara sai ka ga mutum an ce ya mutu. Ina asibiti, mutuwar da na ji sun fa kirga. Saboda haka kiran da zan wa jama'a, mu tashi, musamman mutanenmu daga gida, a farga, a buɗe ido, a mai da hankali, a nisanci juna kamar yadda aka bukata, a bi ka'idoji da aka shimfiɗa, shine zai kawo mana sauƙi. Koya kuke da mutum, ku koyi yadda za ku nisanci juna, zai kawo raguwar daman yada wannan cuta ta hanyar da kai ma baka sani ba. Ana cewa ciwon masu kuɗi ne, ba lallai sai mai kuɗi ba. Haka Allah ya kaddara ciwon. Yadda take faruwa yanzu, tana ɗan shiga wurarenmu kaɗan-kaɗan, kafin ka ankara sai a ga fasarar ba na masu kuɗi ba ne zalla kawai. To Allah ya ƙara kare mu, da kuma ina mu dimbin godiya ga masoya da suka daga yin jaje, suna ta yin addu'a a saukan Qur'ani da 'yan uwa da abokan arziki.
saboda haka ina godiya sosai sosai. Azza wa salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.